أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد ينقوى وأن ذاسو سوراريني دكما كلنا عديد وأن اللوكة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. wannan takaitaccen saƙo ne da nake so in aika shi, wanda saƙon bana so ya mayi yawa, la'akari da nan ɗin zuwa an jima muna da karatu kamar yadda kowa ya sani daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 10 daidai. Wanda suka kalli abinda na rubuta yanzu za su ga na rubuta cewa dukkan wanda wani ya fada cikin wani saban Allah kai kuma ka kira sunansa ka tsine masa albarka, fasiki ne kai. Jama'a, addininmu na musulunci yana da tsarin da hatta annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi yake da tsarin ba, Allah ne yake da tsarin yadda za a yi. shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. ba mu saukan maka da littafi ba sai dan kai bayani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yar fim din bana so in kira sunanta kamar yadda na faɗa jiya. Abin da ya faru ko shakka babu, duk wani mutum musulmi da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ike da kishi akan mutuncin annabi, to abin yana da daga hankali abin da shi wannan kafirin ya faɗa. Tama wannan ba shi bane farko wajen taɓa mutuncin manzon Allah, kuma ba zai zama na ƙarshe ba, za a ci gaba dai. Mu a matsayin mu na musulmi kada mu buɗe ƙofa ya zamanto daga gurin mu muka ba da damar da za a taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. kada mu haka. An umarce mu min hukunci da zawahir na mutane, wallahu ya tawalla sara'ir, abinda iboyi na mutane Allah shi yake jibintar wannan al'amarin. shi yasa sai na Umar yake faɗa cewa innan nasa kanu yu'khaduna bil wahyi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. yace mutane a zamanin annabi idan sun yi abu ana musu hukunci ne wahayi ya sauka. yace wa innal wahya qad inqada, wahayi ya sauka. mutumin da ya bayyana mana da wani abu mai kyau sai mu masa hukunci, wanda ya bayyana mana da wani abu akasin mai kyau yace za mu hukunta shi babu roma idan an je lahira Allah subhanahu wa ta'ala yi masa hukunci. wannan matsalarsa ce. to in mutum ya riga ya fada cikin kuskure ya dawo ya ce abin da ya yi na kuskure ya tuba, yana komawa zuwa ga Allah, wannan shine abin da za a yi masa hukunci da shi na zahiri. abin da yake ya ɓoye a zuciyarsa, wannan Allah ne kaɗai ban makansa sanin da ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah shi ya san abin da ke cikin ran kowa. shi yasa yace in takunu salihin, in kun kasance na kirki to fa innahu kana lil awwabin ghafura. duk mutanen da suka yi ma Allah ba daidai ba suka koma zuwa gare shi zai gafarta musu, shi Allah subhanahu wata'ala din. to bayan da ta yi wannan abu sai zamanto na kalli bayanan wasu mutane da yawa da rubuce-rubucen wasu mutane, kiranta suke yi suna cewa Allah ya tsine mata albarka, Allah ya la'ance ta. idan ba ku san ma'anar la'ana ba, ma'anar la'ana fa duk wanda ka ce wa na Allah ya tsine maka albarka shine Allah ya cire imani da tausayi daga zuciyarsa, Allah ka sa ya shiga wuta ya kuma dawwama a wutar. wannan shine abin da mutane suke faɗa ba. yau wannan baiwar Allah cin riba ga addinin musulunci ta faɗa kuskure, ta dawo ta gyara kuskurenta kafin ta mutu ta koma zuwa ga Allah, shine al'ummar musulmi sun ci riba. amma yau a ce akasin haka ya faru, ni wani amfani na samu, wace riba na ci, kai ma wace riba ka ci, me ka samu, me ka zama? kuma yanzu inda ni ne na fada cikin irin wannan kuskuren, ko kai ka fada cikin irin wannan kuskuren, billahi alaikum
kai za ka so a yi maka irin wannan mu'amalar? Za ka so haka? Ba za ka so ba. Ni ba zan so ba. Me yasa annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi? Dan uwanku ba zai imani ba sai ya so wa ɗayanku, sai ya so ma dan uwansa musulmi abin da yake so ma kansa na alheri. Saboda haka wannan ya sa ni yin wannan bidiyon takaitacce. Goben Allah da zan yi karatu kan wannan matsalan dogo, sannan zan buɗe layi, mutane za su kira. Ina kalubalantar duk wani wanda yake ganin cewa ya yi karatu, sannan yake ganin karatunsa ne ya halatta masa kiran sunan mutane da tsine musu da la'antarsu. Zan yi program gobe kuma zan buɗe layi mutane su kira, kuma duk wanda ya shirya wannan matsalan yana ganin zai tattauna a kanta, a shirye nake zan tattauna da shi. Amma irin abin wannan ina maganan fa masu karatun ba gama gari ba fa, amma irin abin da mutane suke yi yan uwa, idan mutum ya fada cikin kuskure a dinga kiran sunansa, ana wani Allah ya la'ance shi, wani Allah ya tsine masa albarka. Wannan ya kamata ku sani, wanda duk ya fada cikin kuskure kai kuma ka ayyana sunansa, ka kira shi ka ce Allah ya tsine masa albarka, Allah ya alince shi da la'ance shi. Annabi ya ce la'anul mu'min ka qatlihi, tsine wa mumini daidai yake da yana zaune ka ɗauki wuka ka burma masa, domin ka masa kisa ne ma'anawi ba kisa hissi ba. Haka annabi ya faɗa. Da haka yana da kyau mutanen mu su gane addinin nan ba nasu bane, akwai mai su. Dan zo gobe in na zo dan kawo ga mutanen da ba wai zagin annabi ba sallallahu alaihi wasallama a cikin suratu Ali Imran. A'a, kowa ya san abin da ya faru a Uhudu na karyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙura da aka yi ruba'iyya, aka ji wa annabi ciwo, aka sumar da shi a Uhudu. Amma daga ƙarshe lokacin da annabi ya zo yana yin addu'a cewa Allah ya tsine mu wani, Allah ya tsine mu wani, Allah ya tsine mu wani, kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wahayi, daga ƙarshe Allah madaukakin sarki me ya faɗa wa annabi? Ce masa ya laisa laka min al'amr shay'un, ai al'amarin su ba a hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai abin da suka yi ma Allah in ya ga dama ya karɓi tubar su, aw yu'adhibahum, ko kuma in Allah ya ga dama ya musu azaba sa da laifin da suka yi, fa innahum zalimuna, amma lallai su azzalimai ne, ba su kyauta ba. Wannan fa ba fanni ko kai ba, wanda aka taba din shi annabin shi aka taba, kuma ba magana bace ta zagi, a'a magana ce ta kai tsaye a taba jikin annabi da lafiyarsa da attempting na kashe shi da sumar da shi. Annabin ya zo ya dinga kiran sunan wasu, Allah ka tsine mu wani, Allah ya ce masa laisa laka min al'amr shay'un, ai al'amarin su ba a hannunka yake ba. Aw ya tuba alaihim, ko dai in Allah ya ga dama duk da sun maka haka ya sa su tuba su dawo su gyara. Aw yu'adhibahum, ko kuma in Allah ya ga dama ya yi musu azaba saboda abin da suka yi, amma fa innahum zalimun. Duka mun ittifaqi cewa abin da ta yi na buɗe ƙofa na taɓa mutuncin annabi ba daidai ba ne, amma mutane ya kamata su gane tsinuwar da suke yi ita ma ba daidai ba ne. Saboda haka yana da kyau daga yau duk lokacin da wani musulmi dan uwan zai faɗa cikin kuskure, mu kira sunansa mu ce wani Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi. Wannan abin fasikanci ne shi ba. Duk wanda ya kira sunan wani ya ayyana shi, ko ni kaji adifa fushi wani lokaci ya iya fusgata in faɗi wani abu wanda ya saba abin da nake faɗa, to kamun tambayi kuskure ne, amma bai daga cikin manhaji da tsarin karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiran sunayen mutane da tsine musu albarka. Tun daga wannan lokacin duk wanda kaga annabi ya kira sunansa ya ce Allah ya tsine masa albarka, to mutum ne da Allah ya yi masa wahayi shi annabi cewa wannan mutumin zai mutu ba akan musulunci ba, zai mutu ba shi da imani, shi yasa annabi zai tsine masa ainihin wato albarka. Wannan shine, dan haka yana da kyau mu san wannan, mu fahimci wannan. Ba wai ita ba da take musulma a cikin mu, hatta shi kanshi shugaban kasar Faransa da ya wannan, shi Michael Emmanuel din nan, mutane yana da kyau su gane bai fa halatta ba fa su dinga kiran sunansa sana cewa Allah ya tsine masa albarka, bai halatta ba.
saboda yanzu yau wace riba za ka ci? Ribar musulunci shine Allah ya sa a samu sababin da yau Emmanuel Macron din nan ya zamanto ya shiga addinin musulunci ya karu, a tafi lahira ya shiga aljanna, shine addinin musulunci ya ci riba. Kuma ku koma tarihi ku gani mutane nawa ne farko suka zamanto makiya annabi lamba ta ɗaya, amma kafin su bar duniya Allah kuma ya ƙi, sai da suka dawo suna ba annabi kariya lamba ta ɗaya. Ku duba ta'addancin da aka yi wa addinin musulunci a Uhudu. Khalid bin Walid lokacin shi ya jagoranci aka zo aka kashe mutum a cikin musulmi 70 da wani abu, amma Khalid kafin ya bar duniya sai da annabi ya sa masa suna Saifullahil Maslul, takobin Allah zararre. Da haka ba na so saƙo na yi tsawo, wannan takaitacce ne. Gobe in Allah ya yarda ina da karatu kan wannan matsalar daga karfe 8:30 kamar yadda muka saba, kuma za mu buɗe layin waya kamar yadda muka saba. Duk wani wanda yake da ta cewa ya zo ya ce. Sannan kuma wannan matsalar ba wai ita wannan ma da take musulma ba, hatta kafiri kiran sunansa da ayyana shi cewa Allah ya tsine masa albarka bai halatta ba. Yana da kyau mutane su gane wannan. La ya juzu, bai halatta ba. Ni ba a min wahayi, kai ba a ma wahayi, annabi kuma ana mai wahayi, amma tare da haka ni an faɗa min ne cewa wani zai mutu akan kafirci ba zai dawo ya gyara ba. Wa ya faɗa ma wannan? Ba wanda ya faɗa ma wannan. Da haka duk sanda wani musulmi wani abu na kuskure, wasu suka zo suna kiran sunan wannan suna cewa Allah ya tsine masa albarka, ya kamata su sani su ma masu wannan fasikai ne. Wannan shine sakon da nake so in aikawa al'ummar musulmi. Saboda haka al'umma yana da kyau ta gane la ya juzu, bai halatta ba, bai kamata mu zamanto ba mu da tausayi ma dan uwanmu musulmi in ya fada dan wasu hukuncin da suke mata, kamar sai da suka shiga cikin zuciyarta suka ga abin da ke ciki sannan suka fito suke mata hukunci. Waye ya faɗi wannan? Yanzu kwanaki mun yi program kan matar da matsala ya faru a Kano ta kashe 'ya'yanta din nan. Haka al'ummar mu maimakon a tausiyawa matar, bala'i ne ya afku wanda bai ma saba faruwa a ga irin shi ba. Yau ya zaka ji in a ce kana da ya ko kanwa ita ce ta faɗa wannan bala'in, tsautsayi ya sa ta kakkashe 'ya'yanta da ta haifa, kana buƙatar a yi mata addu'a ne Allah ya yi mata bala'in, ko kana buƙatar a tsine mata albarka Allah ya ƙara lalata ta ne? Wanne kake buƙata? Ko shakka babu, na san kowa ya fi buƙatar wannan, cewa a yi mata addu'a Allah ya shiryar da ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara ta. Don haka masu kiran sunan mutane idan sun yi laifi su ayyana su, a ce wani a ayyana sunansa Allah ya tsine masa albarka, duk wanda ya haka fasiki ne. Akwai bambancin tsakanin tsine wa sifa da ta'ayini. Yau idan an ce Allah ya tsine ma ƙasar Faransa, ba wani mutum aka ayyana ba. A ƙasar Faransa akwai kafirai waɗanda suke faɗa da addinin musulunci. A kafiran nan akwai wanda a tsarin Allah za su iya musulunta, akwai wanda a tsarin Allah akan kafircinsa za su mutu. In ka ce Allah ya tsine ma ƙasar Faransa, kana nufin kafiran. To a cikin kafiran nan Allah ya san wane ne wannan sifar ta dace da shi, wanda zai mutu akan kafirci, sai Allah ya liƙa masa ita. Amma ayyana sunan wani ka ce Allah ya tsine masa albarka, ka kira sunansa, ga kafiri ma bai halatta, ballantana ga musulmi dan ya fada cikin kuskure. Yana da kyau mu fahimci wannan, mu gane wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan shine saƙona. Kasan nan tana cike da malamai, kasan nan tana cike da ɗaliban karatu irina, amma duk wanda yake ganin maganan nan da na faɗa ba daidai ba ne, kuma yana da ya shirya tattaunawa akan matsalan, wannan a shirye nake zan tattauna da shi, ya faɗa mana inda hakan ya halatta a gurinsa, wajen ballantana ya halatta wa mutane kama kiran sunansu da tsine musu albarka. Da haka mu so muke yi, mu da muke karantar da addini, hatta waɗanda suke karantar da addinin, sai ka ga wani lokaci in mutum ya fada cikin kuskure, kamar munna suke yi da fada wasa kuskure, ta yadda za su mayar da kadiyarsa ta zama ita ce abin tattauna wasu. So da haka yana da kyau mu gane
mu zamanto muna da tausayi da jin kai. Annabi cewa yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru, ku sauƙaƙa wa mutane, ku daina tsananta musu, ku zama ba su bishara, ku daina koran mutane mana a addini. Wannan shine sakon da nake so in bayar zuwa ga al'umma a takaici. Kuma gobe da izinin Allah bayan sallar isha'i daga karfe 8:30 daidai zuwa karfe 10 kamar yadda muka saba za mu yi karatu, za mu buɗe layin waya, duk wanda yake da ta cewa ya kira. Kuma ina ƙara maimaitawa, ba ita wannan da take musulma ba, ko wanda ba musulmi ba ya fada cikin wani laifi, bai halatta a kira sunansa a ce Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi. Abin da kake faɗa, Allah ya cire imani da tausayi da jin kai da rahama daga zuciyarsa. Allah ka sa ya mutu akan kafirci, Allah ka sa ya shiga wuta ya dawwama a wutar. Abinda mutane suke faɗa kenan in ba su san ma'anan la'ana ba. Shedan da Allah ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa, me ma'anar la'anan? Koransa i daga rahamarsa fa baki ɗaya ba. Da haka duk sanda kace Allah ya la'ancuwa ne, abinda kake magana shine Allah ya kore sa daga rahamarsa kwata-kwata. Allah ya kore shi daga rahamarsa kwata-kwata. To kai ba za ka so a yi maka wannan fatan ba. Bai kamata mu dinga wa yan uwanmu musulmi fatan wato abinda bai dace ba. Allah madaukakin sarki gashi yana faɗawa annabi a matsalar Uhud ne ya ba su umarni suka saba. Bayan da aka gama hankalin sahabbai ya tashi, yaya za a iya za Allah ya saukar da cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda tausayi da jin kai daga gurin Allah yasa kake tausasa musu. Allah ya ce walau kunta fazzan galidal qalbi, da kana da kaushin zuciya da kaushin ɗabi'a, lamfaddu min haulik, da sahabbai kowa ya watsa ya baka guri. Allah ya ce fa'afu anhum, in sun maka abu ka yafe musu, wastaghfir lahum, idan ni Allah ni sakawa kai annaba kai nake so ka nema in yafe musu. Na uku wa shawuruhum fil amri, ka dinga kiran su kana shawara da su cikin al'amara. Haka Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. So saboda haka wannan dai gaskiya shine sakona a takaice. Kuma wannan ba ina faɗa akan ta ita kaɗai ma, a'a, ga duk wani musulmi da zai samu kansa ifada cikin wani laifi na kuskure, to abin da ya kamata mu roƙan masa Allah shirya. Wannan shine mun yi fatan alheri gare shi kamar da muke fatan alheri gare mu. Kiran sunan mutane da ayyana sunan mutum wane Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda yin haka, in baka sani ba da sani daga yau, in kai haka kai ma fasiki ne. Wannan ina faɗa ko shakka ba na yi, kuma yana da dalili akan wannan. Kuma maganar da na faɗa na ce ko kafiri ne bai halatta ba, ina da dalili. Shi yasa na ce duk wanda yake ganin ya shirya tattauna matsalar, a shirye nake zan tattauna da shi a kanta. Wannan shine sakona zuwa ga 'yan uwa, hatta wajen umarni da kyakkyawa da hani akwai dawabin da malamai suka sa wanda ya kamata a bi a kan shi. Saboda haka tsakani da Allah, idan matsala ta faru wani ya fada cikin laifi, hanyar da muke bi don ilajin matsaloli ba ita bace hanyar da ya kamata mu dinga bi. Wannan shine naka a yi haƙuri, ban ma shirya yin abin nan ba. Saboda haka gobe muna da karatu kan wannan matsalar daga karfe 8:30 zuwa karfe 10 insha Allah, ko 10 da wani abu za mu yi karatu kawo kulawar da Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama farko, sannan zan zo in yi maganan tsinuwa wajen ayyana sunan mutane da dalilan haramcin haka addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wa bihadhal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.